sai dai malamin lami amma na so sai muta mutanen nan amma ba ko mai zama insha Allah ayi hakuri musamman mata da suke tare da musamman yan komiti sai da Hassana Ali Belgaula su a wutar Fadima su sai da Wasila wallahi daga Kadura ta taso ko huta ma ina ji ta ba kuma sai da kuma Hani da kuma ta gaba ta ganya uwar mawaka sai da Hajiya Maryam Salah Timothy wace shugabar masu sakin baki ce a wannan guri mai albarka eh da saura to ba sha Allah an ce ku hawo